nake buri. Imamu ne. Kai mun ludufi da suturar ka kala da kala daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Wasu sun gane wasu kuma sun ki su gane. Daban-daban. Shi dai sharri ku sani dan aike ne. Daban-daban. Kai mai lura ya kamata ka dai gane. Imamu ne. Ba wani mai yi sai Allah shi ke raba baiwa daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Wasu na aiki sun dau aiki sun raba aiki. Daban-daban. Kuma sun kasa ga su nan sun shiga ɗaki. Daban-daban. Shi dai aiki ku sani sai mai aiki. Imamu ne. Ba wani gori Allah shi ke raba baiwa daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Wasu na sihiri wai don burin su cinye gari. Daban-daban. Kuma ga lamarin yaƙiya sun shiga hadari. Daban-daban. Ga su nan a gari sun rubuta sun shiga garari. Imamu ne. Ni dai haƙuri Allah shi ke raba baiwa daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Abincin wani ai to ku sani fa gubar wani ne. Daban-daban. Sana'ar wane ita ce ajalin wane. Daban-daban. Aikin wane shine fitinar wane. Imamu ne. Karfi rigima Allah shi ke raba aiki daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Wasu sun binne rabbana kuma ya tone. Daban-daban. Wasu na hasada kiri-kiri tuni mun gane. Daban-daban. Shanun waka ilimi ne kuma baiwa ne. Imamu ne. Kuma dace ne Allah shi ke raba baiwa daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Wata yarinya rana ce sai mai waka. Daban-daban. Su kuma haifan sun dage sai mai sarka. Daban-daban. Ma'ana kere mai kuɗi babbar haraka. Imamu ne. Karfa kumanta Allah shi ke raba baiwa daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Yasa dangi wai ba kwa son mai waka. Daban-daban. Ko da ya zamto mai nutsuwa dan albarka. Daban-daban. Dan albarka mai waka baya barka. Imamu ne. Hali jari ne kowa da irin nasa daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Abun mamaki kaga mutum fa yana shirka. Daban-daban. Wai shi din ne kuma wai ke zagin mai waka. Daban-daban. Ka sani shirka kaba'ira ce ba shakka. Imamu ne. Ita ko waka baiwa ce daga Allah mai daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Wasu na zagi har ta kai ma sun shiga dashi. Daban-daban. Matar kirki samsam ba ta yashi. Daban-daban. Mu kuma rike manzon Allah ba wani canji. Imamu ne. Mun dau cashi Allah shi ke raba baiwa daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Daga Allah ne shi ne ya nufa sai na yi waka. Daban-daban. Ba ni da malam ko mai gida harkar waka. Daban-daban. Wani na waka wani na saka wani na shirka. Imamu ne. Daga Allah ne shi ne dai ke raba baiwa daban-daban. Imamu mai waka bai bamboka baya shirka. Haka ne. Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban. Sani dangi
hubbi na ce daban-daban, darata ce sannan buri na ce daban-daban, soyayya ce akan ta nake na ce imamu ne, darar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban imamu mai waka bai bamboka baya shirka. haka ne Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban, sami sharafi in Allah ya so ba haufi daban-daban, ya alkafi rabbana kai mun kashafi daban-daban, kai mun ludufi sannan kai mun sharafi imamu ne, ba dan ni ba dan manzo na mai rahama daban-daban imamu mai waka bai bamboka baya shirka. haka ne Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban, imamu mai waka bambun boka bana shirka baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban imamu mai waka bai bamboka baya shirka. haka ne Baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban, imamu mai waka bambun boka bana shirka baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban baiwar Allah ce kowa da irin tasa daban-daban.